Assalamu alaikum yan uwa, barkaku da raka da kullun lokaci. Wannan Lahadin ta musamman ce, waɗannan duka manyan fina-finai da kuke gani wannan su ne wanda za mu saki a ranar Lahadi kenan. A yau mun ka sake su kenan insha Allah. Sannan ga duk wanda suke buƙatar shiga wannan tsarin namu da VIP Indiya Hausa wanda ake biyan kuɗi duk wata. Waɗannan fina-finai kuke wannan duka a yau mun ka sake su 12 ga wata. Mun ka sake su insha Allah. Idan duk wanda yake buƙatar shiga wannan tsarin namu da VIP ko kuma masu buƙata sai da musu fina-finai yan downloaded da masu kallon daidai dukan su za su iya tuntuɓa mu akan lambobin da muke dora muku. Idan kun ka dauki lambobin namu ne za ku iya taɓa mu a WhatsApp, za mu tura muku wannan fina-finai a duk ƙasar da kake. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to kar ka manta ku mun subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku gansu akai insha Allah. Kenan duk wanda yake buƙatar kallon fina-finai na Indiya Hausa to kar ka bari a baka labari, wannan damar kar ta wuce ka. Waɗannan sababbin fina-finai ne wanda muke saki a kowane lokaci. Kenan duk wani kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to lamba ga ta nan tamu wadda za ku ɗauka ku yi mana magana a kai. Kana ɗaukar lamba za ka yi mana magana za mu saka a cikin wannan tsarin na VIP kamar yadda dai kuke gani insha Allah. Kenan duk wanda yake buƙatar shiga wannan group na VIP to kar ka bari a baka labari, ka tuntuɓe mu akan lamba tamu za mu saka a cikin wannan tsarin na VIP na Indiya Hausa insha Allah. Kenan idan kana buƙata kina buƙata duk wanda yake buƙata to sai ya ƙoƙari ya ɗauki lamba mu haɗu a group na VIP Indiya Hausa wanda za ku samu duk wani sabon film da kuke buƙata a duk ƙasar da kuke insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kenan na VIP sai ku tuntuɓe mu akan lambobin namu kamar yadda muke ɗora muku su. Idan kana buƙatar kenan sai ka tuntuɓe mu akan lambobin namu kamar yadda muke jaddada muku. Waccan lamba ta mu ta Libya waccan guda ta bar aiki mai 70 ƙarshe. To insha Allah zuwa ga sababbin lambobi ne guda biyu wanda muke ɗora muku, za ku iya tuntuɓar mu akan su.